aka yi bari ga nan sai kare mana take ba dai kamar kai haka ne fa Ladi ta kare ma kana da kuɗi dai ko kare mun kwanakan nan to idan da zan ga sai sa nake ce ma ka shirya mu tai binni inda zan ga sarari tab dai normal ya ga ma kawai binni za mu tai wallahi awa masa ga harkoki na samun kuɗi Allah ko Allah yanzu nan zan wuce naga wani ya ɗayin saki akwai yan wayar sirri yan kuɗi a baya ya kake gani nake ga ma nan ne kwana yanzu ina za nan yana nan kwana to ko dan gidan waye idan ba sai mun kai word kaga wata wancan ka je mana a kai dai ka je Allah masa waran jin karɓo wani ita Allah ko ai baba ya kwafsa wallahi to kai kana gari na tsaya kofar gidan su baba ma akwai wanda ya sai fito ne ina ba wanda ya sai ya an mara ko ba ya kawo wannan waya na ta kai waya Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.